Assalamu alaikum jama'a, yau za mu yi bidiyo ne akan yadda ake saita router wato MTN router. So already mun yi bidiyo akan yadda za ka yi order, sannan za mu yi bidiyo after this video za mu yi yadda za ka canza password. So yanzu dai abin da za mu yi first shine budewa. To da farko idan an kawo ma shi haka, abin da za ka yi shine za ka ja nan ka bude shi haka sai ka yi haka. So za ka kalle shi a haka ne, a zoom za ka kalle shi haka. To duk da already na riga na buɗe nawa, but za ka kalla a cikin nan, cikin wannan ledar za ka ga cewa ciki akwai sim card. Za ka ga ciki da sim card. To so sim card din sai ka ɗauka ka je shagon MTN, irin babban branch in MTN na garinku da ka sani. To sai ka je su ma register. In sun ma register za su ma activation, za su baka wato ainihi da data 35 gig, za su baka data 35 gig. To ni already za ku ga cewa gashi nan har na riga na sa sim din a cikin router. So first after ka gama haka, abin da za ka yi sai ka buɗe nan ma ka ɗago, za ka ga abubuwan da suke ciki. First akwai charger wanda gashi nan shine charger, akwai ethernet wannan kenan wayan nan, sannan akwai wannan abun, kana akwai power bank din shi, sannan akwai wayannan abubuwa kwaya biyu. To duk zaka ciro su, sannan za ku ga cewa ga nan pack din sim din nawan ma gashi nan dai yana ciki. To sai wayannan, wannan kuma kowa ya san ana sa shi ne so da kar abu yayi expire ko kuma yayi ɓaci. To zaka kuma da wannan manual din shi ma a ciki duk zaka kalla. To so next abin da zaka yi after ka ciro wayannan abun a waje kamar haka. To so abin da zaka yi na farko shine zaka ɗauko wannan abu da kake gani after ka je an ma register kenan na sim ɗinka. Zaka ɗauko wannan abun, kuna gani da yake ni nake ɗaukan bidiyon, so za ku ga cewa da hannu ɗaya nake manajin. To zaka sa shi kamar haka. After ka sa shi so sai ka zo nan wannan da kuke gani wannan, sai ka zo santan nan haka misali, sai ka waina shi bari mu waina. Ok, ka ci gaba da wainawa har ka ɗaure shi ya ɗaure mai kyau. Yawwa ya ɗauru, sai ka ɗaura ɗayan nashi ma shi ma haka ka waina shi. Abun ba dai wahala, kawai dai in baka sani bane gaskiya sai a hankali. To so anyway dai duk wani mai wani tambaya ma zai iya biyo ni private. After ka yi haka misali, sai ka ɗan yi haka kai haka. Kar ka manta na ce muku sai ka je ka yi register sim. Za ku ga cewa ni gashi nan already har na sa sim ɗina yana ciki. Gashi nan sim ɗina yana ciki. Na sa activation ɗin, misali in ka je aka ma register, in ba su sa maka data ba, so ka zo in sama. Amma ba kowane sim bane fa za su iya baka wannan datan. Su MTN ne suke sako maka pack ɗin a ciki. Ka gane, suke sako maka sim ɗin a ciki. To after that sai kuma wannan abu da kuke gani, wannan shi ake cewa power bank din shi. To yanzu already inda nake ba wutan nefa, to I'm going to use power bank to amfani da shi. Abin da zaka yi shine ka zo nan, wannan da kuke gani wannan shine gunsa cajin power bank. Sannan shi ma power bank din ana mai caji, shi ma ga gunsa cajin shi da kuke gani, ga gunsa cajin shi ma in ka zo nan in ka sa shi haka, so zai dau caji, shi ma zai caji successfully. To so yanzu ba da shi zan yi using ba, zan yi using power bank ne. So yadda zan yi shine misali zan sa power bank din haka, nan kuma shine gurin sa ethernet din nan, wannan a jikin computer ake sa shi in kana so ka yi amfani da wifi without kai connecting. Wato ba sai kai connecting da wifi ba, kamar kana so ka yi amfani da wifin computer ka da a wani abu daban ba a router ba. To so kaga za ka yi using wannan cable din ka sa shi haka, za ka yi a jikin computer za ka gunsawa. So nan ba computer na da na nuna muku cewa yadda ake sa shi. To after this ka gama wannan kuma, to ba ruwan ka da shi, kawai ka bar shi. To so ka sa wannan abun, ka sa misali power bank din shi, to in ka kunna haka to shine zai kunna shi. Idan kuma direct caji ka sa shi, caja ka sa shi, to direct zai kawo, bashi da gurin makunna ko kuma makasa, kawai direct zai kawo. Bayan ya kawo maka direct haka, nan all alamar ta kawo nan wifi, in nan ya buɗu za ku ga cewa yanzu wifi ya buɗu, data ya kunnu, service zai hau. Bari ku ga. To yanzu na buɗe wifin wayana ne, dama already na taɓa kamawa. So yanzu in ta yi connecting duk za ta nuna mana cewa yanzu gashi na har data ya hau. Bari na kama da wayata connected. So zan nuna muku cewa a wayata ta yi connected.
zan nuna muku cewa already ta yi connected. Dan zan dan muku screenshotting ta yi connecting, bari ma na muku current now saboda abin ya zama hujja. Za ku na ganin dan dishi-dishin bidiyon a cikin screenshotting din. Bari na danna. So I think nan ba a screenshot a fuskan can. Okay, already ta dauka. To anyway zan sa muku screenshot ku kalla. So after kai haka ka gani yanzu already ne ya kama successful, na sai ta komai, kawai an fara shan data na zan yi. Sannan kar ka manta cewa wannan abin dukan shi 10,000 ake sai da shi, sai kudin delivery according to garinku za su tari kudin delivery. Yanzu za ku ga cewa yana da yanka a cikin, yana da yanka 4 na karfin network. So to anyway na kama shi. To wasu zai ce to in ya ce maka in ka zo sa wifi password ɗinka na farko wato referral password mene, to za ka ɗauko abin ne ka kalle shi haka, sai ka ɗauko ka zo nan inda aka yi haka, nan sa MTN YY, za ka ga cewa ga nan line key. Bari na ajiye a ƙasa sai in nuna muku da yatsa ta. line key, shi nan line key, wannan D6 10 B6 YY ɗina, to shine password ɗina. To ana iya canza wannan password ɗin. So in dai bidiyon namu wannan shine sannan za mu kawo muku bidiyon yadda za ka canza password, yadda za ka na siya mai data, yadda dai za ka na mai komai da komai kafin mu kawo na Zen kenan. Sannan insha Allah ma za mu siyo na Zen sai mu kwatanta muku shi ma yadda ake everything. Kar ka manta dai da cewa sim dai sai ka dai ka mai register, amma register shagon da kai register za su ma activating na 35 gig din nan. So in kai lissafi ma 35 gig kusan 8,700 in za ka siya 250. So kaga cewa ka dan cire wani kuɗi daga cikin kuɗin abin da ka siya, za ta tashi ma wannan din kamar riba ne, tunda ba asara za ka yi ba, za ta na ma amfani. Sannan datan da ake siya nata da sauki kuma yana da karfi, zai ma da abin da kake so. Sannan za ka kama da wayoyi ko kuma ce da abubuwa 32 zai ma aiki successfully. So wannan ita ce. Thank you for watching this video. Ga dan wata fanka ta ma ba ga dan kunna ma wadan sha sanyi tunda ba wutan ne fa. Guys, thank you for watching this video. Have a nice day.